Bismillahir Rahmanir Rahim. Babban yaya. Kashi na 26. Dama sakina ta zo yi ku ji muguwa ko in ta sakin gidan uwarta zani. Tana ganin bana nan ta fito da gudu ita ma bata yi tunanin komai ba ta auna kayanta a jirgi sannan ita ma ta auna kanta China wurin ƙawayenta ko da ta ɗauko ni dama da private jet ta zo don haka daga nan sai Naija ta sa aka wuce da ni da ita direct. Mora ta sa wata abokiyar sirrinta ta kawo mata airport din bata san ina za ta kai ni ba kawai ta shiga wata unguwa dare yayi sosai kofar wani gida ta shimfiɗa gyalanta ta kwantar da ni a wurin ta tafi tana waige na 12 da mintuna dan gidan ya dawo daga gantalin da yake a mota yake gantalin da yake mota yake yayi hon aka bude masa ya danno haske zai murza taya ya murje ni mai gadi ya lura da ni da hanzari ya shiga gabansa ta aka barki ya shi kuma mai gadin yayi kaina budewa ya fito yana masifa amma sai yayi shiru bai kai baba mai gadi me wannan kake dauka mutum ce aka yan labar mutum to shine zaka dauka ka san illar hakan ba wata illa sai ta mutu in aka bar ta a haka yalla bai kai ta asibiti bayan ya ta yana dafa kirji ni din wallahi ba zan kai ta ba ya matsa gefe mai adaidaita sahun gidan ne ya dawo ganin mota a hanyar ya fito yana tambayar lafiya baba mai gadi ne ya ce yau Habu taimaka min wannan yarinyar a cikin mawuyacin hali take yarda ita akai a nan kai da ganin yadda take a wurin kasan kwantar da ita akai da sauri ya karaso ya taimaka masa aka sani a mashin din mai gadi ya shiga suka bar dan masu kuɗi a nan asibitin wani karamin private ya je mai gadin ya ce na gwamnati zaka kai mu nan wa zai biya kashe mashin din ya fito karka damu baba yanzu muna zuwa na gwamnati sai an ce mu kawo 'yan sanda a nan kuwa muna cewa kanwata ce shikenan to dan nan ai ba mu da kuɗi ka daina damuwa ba akwai cinikin yau a hannuna mu je ɗauko ne ya shiga ile kuwa da saurinsu suka karɓe ni suka shiga ciki bayan mintuna suka fito likitan ya ce akwai babbar matsala wuyan uwanta ne kai mai mashin din ya ɗaga likita ya ce kuna ina karamar yarinya take allurar koken anya kuwa a nan kasar take ga yunwa ta taba mata hanji gaskiya aikinta ana buƙatar kuɗi masu yawa da haka yanzu ka je ka kawo 800 a fara da cikinta kafin kwakwalwarta ta kai hanzari nan da zuwa 11 rana kai ya ɗaga yana jin kamar zai fada ina zai samu waɗannan kuɗaɗen haka masu yawan gaske bayan wucewar likitan ya kalli matashin ya ce Habu kaga irin ta ko dama na san haka ce za ta kasance su waɗannan kuɗin kawai suka sani ba da ba shi ka damu baban mu je waje suna fitowa ya ce masa zai maida ni gida kamin gobe sanda ya kawo zai koma gida kamin gobe sanda ya kawo shi alhaji har ya faɗa don suka ba shi haƙuri ya aje mashin ɗin da sassafe ya dawo ya ɗauka ya je asibitin likitan na ganin sa ya ce ya faɗa ya kawo kuɗin tom ya ce ya fito ya fara aikinsa yana zaga gari watan tara Habu ya je ya sai da motar sabon mashin ɗin mutanen da yake ba a daidaita da siyan shi ba kuma ga takardu har ƙari ma ya samu kan 800 ɗin da saurinsa ya kawo ya biya aka ce ya zauna a nan ya wuni sannan likitan ya fito suka je ofis nan ya bashi takarda allura ya ce duk ɗaya 10,000 ta kwana 10 sannan a duba kwakwalwarta Tom ya ce ya karba ya biya rabi sannan kuɗin gado ya tashi ba ko kwandala don komai ya ƙare bai koma gida ba tun daga wannan ranar har bayan kwana 5 alhajin nan kan kuɗi ko kayansa ba shi da mutunci don haka ya je har gida ya ci ma iyayen Habu mutunci ba su damu ba don sun san waye ɗansu kuma dai su ma ai ba su ga dawowarsa ba duk da yanda duniya ta zama sun san duk inda yake yana lafiya kuma suna masa addu'a ranar kwana 6 ya fita wurin abokinsa ya ranto 20,000 yana hanyar dawowa alhaji ya gansa dan ya fito yasa aka kama sa yana ihu wai barawo ne a nan wasu ma suka kwashe kuɗin sannan yasa aka mai duka ya kira 'yan sanda suka kama shi ba imani su ma suka yi ta dukan shi wai ina ya kai mashin din shiru ya musu aikuwa suka yi ta laftarsa bisa ga umarnin alhaji Nijar a yanda ya shigo gidan ne ya bata tsoro kuma bai mata magana ba ya wuce ciki bin bayansa tai lafiya kuwa Habib naga kana hada kaya ke ma hada naki in ba haka ba da tafi na barki da sauri ta shiga ita ma ta jaka ta fara zuba nata kayan ba tare da ta tambaye shi ina za su ba ta san halinsa in ya tutse ba
daɗin sha'ani gare shi ba. A tare suka zuge jaka ya jawo hijabin da take sallah ya bata, sannan ya ɗauki jakunkuna, ita kuma ta biyo bayan shi. Falon ya tsaya ya kashe komai, sannan suka fito. Direba ne ya kai su iyafot, sai anan ta san ina za su. Suna samun zama a kujera ta ce me yake faruwa ne a gidan, ba tare da ya kalle ta ba ya ce nana aka ɗauki wani dam ta ji, sai kuma abin ya mata bambaran kwai. Sata kamar ya sai ka ce wata jaka, yadda dai na faɗa miki ne hakan tun safe kuma kowa na inda take an tabbatar sace ta akai. Bai gama magana ba ta fashe da dariya, da mamaki yake kallanta. Kanki ɗaya mutum fa ce miki an sace, kuma ma yar uwarki, amma sai shine kike dariya. Wallahi ba dariyar murna nake ba, kawai wanda ya jajibe ta ne yake bani tausayi. Da na bala'i ce kuma ba ta da tsoro, amma za su ci ubansu dan za ta wahalar da su. Dan murmushi, wato dai ke ma kin irin tunani na, dan tabbas ba masu satar mutane ne suka sace ta ba. Haka ne kam, akwai dai wata a ƙasa. To Khadija, sai mu ta mata addu'a. To shikenan amma har na tausaya musu, wallahi sai ta ƙara fashewa da dariya. Shi dai kai ya girgiza, babu wanda ya san za su zo, shi yasa a dole suka hau taxi ta kawo su gida. An yi mamakin ganin su, dan dare yayi, a wannan yanayi dai suka kwana. Amma Hajara ko inda yake bata je ba, dan tabbas ta tsorata da shi akan Nana. Duk binciken da ake sun zaga, amma ba labari. Sai dai Alhaji Baffa ya ce su dawo kawai ayi addu'a, a duk inda take za ta fito. A dole suka dawo, amma babban yaya ya marasa ina ya kamata ya je. Gani yake abin kamar almara, kwata-kwata baya bacci, kullum yana gaban Ubangiji yana kai kukansa gare sa. Hajara ta yi iya bincikenta akan ta gano ko abbanta ne, amma ba shi bane, shi yasa take a tsorace. Gashi baya mata magana, an ce duk ita ta jawo. Da wannan abin ya fara nisa, amma shiru. Ga bincike dai ana yi, kuma Habib bai koma ba. Da iyayen Habu suka zo suka ga halin da yake ciki, hankalinsu yayi masifar tashi. Babansa dai ya san ɗansa mutumin kirki ne, nan ya lallaba shi ya faɗa masa me yayi da kuɗin da ya siyar da mashin din. Mutane faɗa masa komai nan. Baban ya tausaya masa, kuma ya ce insha Allahu zai biya musu mashin din su. Yanzu zai je ƙauye ya sai da gona, kin san ya zo sai da gona, sannan ya zo ya biya su. Sai da za su tafi, sannan mamar ta ce a ina aka kwantar da yarinyar, kwatanta mata yayi, sannan suka tafi. Suna gida baban ya tafi ƙauyen su, ita kuma ta tafi asibitin. Bata sha wuyar nema ba aka nuna mata. Fada likitan ya shiga yi nan ta bashi hakuri. Har ɗakin da nake ta shigo, ina kwance ido na biyu, amma bana gane kowa. Binta da kallo nai kawai. Likitan ne ya ce mata ba ta gane kowa, amma ina sa ran in aka gama mata allurai za ta iya dawowa hayyacinta. Ta tausaya min sosai, nan ta faɗa wa likita da zarar mijinta ya dawo za a ƙarasa biyan komai. Kwanan baban biyu ya dawo, amma kuɗin mashin ba su kai ba saboda zalunci, kuma wai kuɗin aikin da yake ba su sun ce ladan aikin da yake ba su sun ce ladan amanar su da ya ci. Duk kuɗin da baban Habu ya ba su ba su sa an sake shi ba saboda wulakanci. Ce masa ma suka yi in bai ciko ba zai sa a sai da gidansa ya ɗauki kuɗinsa. Baban bai ce komai ba, ya fita ya ba su wuri. Asibitin shi ma ya zo, sauran abin da ya boye ya biya a asibitin. Bayan kwana 10 ta cika, binciken su ya nuna musu sai dai a kai ni waje, amma in ba su da hali to su ci gaba da zama da ni a haka har Allah ya sa na warke. Hakan kuwa aka yi. Likita ya sallame ni, suka zo da ni gidansu, yayin da Habu yana can ana bashi wahala. A haka har na sati 3 hannunsu na shaku da baba da umma, suna so na sosai. Yau babban yaya ya karɓi bako Abdallah, ya dadanta masa sosai, sannan ya dashi shi da Habib zuwa wurin 'yan sanda da ya sani. Bayan sun fito suka sami baba da wani ɗan sanda, sai faɗa baban yake ya za su na dukar masa ɗa. Haka ɗan sandan sai nuna shi yake da hannu. A nan ACP zuba da ya daka masa tsawa, ya zaka na yi wa babba haka, baka da hankali ne? Kamewa ya sara. Sorry sa. Juyawa ga babba ya ce ga baba, ya ce ka yi hakuri baba, me ya faru ne? Ran kai daɗe, ɗana aka kama wajen sati 6 kenan. Wata matsala ce ta faru da kanwarsa, ban sani ba ma. Ya je ya sai da a daidaita sahun mutane ya biya kuɗin asibiti. Yaron nan shekara wajen 4 yana wa mutanen nan aiki, suna karar masa da karfinsa. Yayi karatu sosai, suna da yadda za su nema masa aiki, amma sun ki. Shine yau daga wannan kuskuren da suka tozarta shi. Haka kullum duka kamar wanda ya kisa kai. ASP ya kada
ka yi haƙuri baba mu je na ganshi abokai na mu je tare mana ku ga ciki mu je tare mana daga ciki. Tare suka shiga sun sha mamakin yadda masu laifi suke a sake ba ruwansu kaɗan ne a damuwa. Inda yaron yake aka kai su ya sha wuya duk yayi baki fito masa da shi akai dan ya kalle shi ya kalli yan sandan wace kuna dukan shi haka ɗaya ne yace sorry sa yayi gardama ne shine mai abin yace a hukunta shi ta yanda zai faɗi gaskiya. Dafe goshin sa ya murza kamar wasa ya fesa ma dan sandan nan mari da sauri sauran suka ja baya cikin masifa yace saboda shi zai koya muku yadda ake bincike ko shi zai nuna muku ga yanda za ku yi aikin ku to ku kissafa min waɗanda suka dake shi kaf albashin ku shi zan ba a ƙasa suka sunkuye kai suna bashi hakuri. Kafadar Habu ya dafa ka yi hakuri abokina kuɗin nawa ne ya rage dago kansa yayi zai magana suka hada ido da babban yaya babban yaya da mamaki ya kalle shi na'am ka san ni ne matsowa ya kama hannunsa ni ne fa mai mashin din nan da na kai ka gidan Alhaji Aminu kace kai ma ranar ka fara zuwa zaro ido yana dafa shi ayya abokina ka yi hakuri waccan wayar ta faɗi ne ba komai wallahi waye ka sayar wa mashin din wallahi babban yaya kanwata ce babu lafiya na rasa yadda zan yi na je na sayar kuma fa babana ya ba su fin rabi ya ce zai cika amma duk da haka ba su yadda ba komai baba ka kai mu wurin mutumin duka suka fito da motar su da ta hilasta 'yan sanda suka shiga unguwa da ke gidansu na farko kan na alhajin mutane suka gani a wurin sannan ga kaya ana watsi da su wata mata na gefen rungume da yarta suna kuka ga alhajin sai baza riga yake shi da wasu mutane kana ganin su kaga dillalai da sauri baba ya fito yalla bai ka gani ko yadda suke mana tozarci akan kuɗi dukkan su ran kowa ya ɓaci tsawa ACP ya daka wa 'yan sandansa ku kama min kowa masu watsi da kayan nan matsowa alhajin ya kaga yalla bai sun ci min kuɗi shine zan kore su a gidan in sun biya ni sa dawo bai gama magana ba Habib da ya gama sheka mai mari hagu da dama da gudu dillalan nan suka baje suna guduwa wuyan sai ya damka duk rigirmansa in ka kore su a bola kake so su zauna kenan a nan za su samu a ina za su samu kuɗin su baka to wuri alhaji yema wuri alhaji yayi nan Habib ya kalli matasan kuma yar musu da kayan su ko mutum ya sha ruwan zafi yanzu daga wandan jikinsa suka gane waye don haka da rige suka fara kwasar kayan suna mayarwa sakin alhajin yayi matsa ga matar da ke kukan yace ki hakuri za a biya shi kuɗinsa ga ɗanki nan ya dawo godiya ta shiga yi musu yayin da Abdallah ya kirgi kuɗinsa ya mika masa ba kunya ya karba yana kirgawa cif 150 babban riga ya baza ya sa a ciki ya wuce kati babban yaya ya ba sai ya zo ya same shi kuɗi masu yawa dukkan su suka ba baba sannan suka shiga motocinsu suka juya a motar Habib kallon sa ya dai kai shiru haka kansa ya girgiza ba komai Habib ji nake kamar na je inda na take da baka fadar sai ka kwantar da hankalinka cikin ruwan sanyi za mu same ta haka dai suka yi ta bashi baki har ya ji sanyi a ransa Morocco daidai sanda dadin Aisha ya ce zai ba wa mutanen nan ita lokaci ya zo tafiya da ita amma me yana shiga ɗakin ya ga wayan da sauri ya sako yana tambayar masu aikin gidan tana ina suka ce ta fita da kaya ta ce musu ta je bikin kawarta ɗakin sai ya wuce abin mamaki ya gansa a buɗe yana shiga ya ga babu komai a sif ɗinsa sannan ga takarda a ajiye ɗauka ya cikin sharar zufa ya fara karantawa dadi na san ka so ni a da kenan sanda kake ɗauka ta ɗaya amma yanzu da ka gano ni ba yarka bace shine ka min zagon kasa na cutar da wata akan wani buri naka to ka sani ta gudu daga hannuna kuma sirrin naka dai tana nan ta tasa ni kuma ita take faɗa min nayi ta kaina saboda zaka kashe ni kamar da dukiyarka da ka mallaka min wajenka abinka to ka sani da wadda ka bani da ma wadda baka bani ba na kwashe duka na gudu kuma ko a lahira ba za ka ƙara gani na ba a nan rubutun ya datse ihu ya kurma ya fada a wurin da gudu masu aiki suka shigo a nan suka sami Alhaji Baje a ƙasa ya samu shanyewar ɓarin jiki wanda suka koma gida yau dai Hajira ta bashi abinci ya ci har ma ya mata magana da daɗi kuwa kamar ya kashe ta shashin Abba ya koma da zama ko kuma ya buɗe asalin fat ɗina ya shiga ya kwanta bacci kuwa sai barawo amma ba kullum yake yi ba dan ta yi iya kwarkwasar ta amma ta kasa jawo hankalin shi gare ta
ya manta da ni bincike kuwa ta bin bincike ɗaki na kaf amma bata samu takardun Hajiya Fulera ba. Kaina babban yaya ma ko gilmawarta ta bogi bata gani ba. Da gaske a haka dai ta gaji ta haƙura. Tsinuwa kullum sai ta mun tana addu'ar Allah ya sa kar a gani. Bayan kwana hudu kenan babban yaya ya sama wa Habu aiki a wajensa. Ya ji daɗi sosai dan albashi wata 3 aka basa. Nan da nan ya ciro mu a cikin waraka. Abinda ya basu mamaki da ni bana gane komai abinci ma amma ina gane nama. Shi yasa kullum sai baba ya sa ni a gaba da nama ina ci yana dariya. In ya kare na ce umma a zuba nama sai su yi ta dariya. Duk wannan abin kuma yana kai ni asibiti dan likitan ya ce ana kawo ni. Yau da wuri Habu ya dawo ina zaune akan tabarma ina wa yar tsana kitso. Ya zauna kan kujera. Kanwata za ki unguwa kai na daga ina dariya. Umma fito ki ji. Fitowa ta yi uba na kalau dai ko yau na ganka da rana haka. Umma suna ake gidan su oga shine na zo ku shirya na kai ku kin ga ma aiki kyawa iyayensa godiya ko a lallai kam to bari na shirya ta so yata da sauri na watsar da kayan wasan na bi ta daki a tamfar da ta dinka min sabuwa da ta saka min da hijabi sai wani karamin nikaf ba mai takura ba dan ba ta fita da ni haka fuska buɗe. Wanda muka fito sai da yi dariya. Wai umma tsoron da kike boye ta haka. Kai Habu wannan yarinyar lamarin ta tsorata ni yake yi. Kullum na kwanta sai na yi mafarkin wasu gungun mutane suna binta tana gudu wai sun kama ta sun raba namanta sun ci. Subhanallah umma to Allah ya kiyaye ta. Amin. Habu malam din yana waje. Amma ai shi na fara biyawa kasuwa na faɗa maka abin na zo nan da mota. Oga ya bani na zo na kai ku motar ma ta sace. Kai ta kada to dai a rike amana Habu. Irin waɗannan mutanen ka rike musu amana shine zaka zauna da su lafiya dan in wayo zaka yi sun fika wayo saboda su an kate su suke da kowa. Haka ne umma kuma zan yi iya kokari na wurin ganin bai samu matsala da ni ba. To Allah ya sa Habu. Muna fitowa na kalli motar na nuna shi na tsalle kai ya kada. Daina murna ba tawa bace amma zan siya saboda kai kanwata unguwa da yawo. Dadiya na idan ban fiye magana ba sai ta kura ni. Muna shiga na ji kaina ya bi dum da sauri na kalli umma na kalli bayana hannuna na rike me ya faru ne yata. Kai na kada na ci gaba da shafa kujerar motar ina jin kamar zan yi tunani amma na kasa. Ko da ya tsaya a kofar gidan ana ganin motar aka bude masa ket ya shiga gidan dankam da mutane. Mamaki ne ya kama umma. Kai Habu wannan gida ne ko unguwa? Dariya ya gida ne umma amma mutanen ciki na unguwa guda ne. Kai ta kada lallai kam. Hannuna ta kamo nan kafata ta shiga rawa dafa kafar ta sannan ciwo take girgiza kai ne sanan na fito muka fara tafiya zuwa cikin gidan. Wani fili da aka sa wa rumfa ya ce umma ku zauna a nan zan je na ga mamar su oga sai na shiga da ku ciki. Tom da ce tana zaunar da ni kusa da mutanen da ke zazzaune. Ciki ya shiga bai dade da shiga ba. Wani yaro ya mamarsa amai da dama akwai famfo wurin. Nan umma ta tashi dan ta taya ta gyara yaron da jikinta. Tana matsawa na gilmawar hannu ana kira na tashi ne na tafi. Wata kofa mai kyau na gani a bude na tura na shiga. Takalma ne burjik a wurin ba wata sallama na shiga. Duk suna cin abinci ko gani na ma ba su yi ba. Na shige cikin wani daki kofar dama a wangale take. Karewa dakin kallo na shiga yi kamar na san shi. Niqab din fuskata na daga na fara janyo komai na gani ina yarwa. Karar fashewar abubuwa ta sa Hajara da suke hira har Allah ya dawo da ni ta taso zuwa ɗakin don ta san yanzu ya fita kuma bai ci a ce ya dawo ba. Da ya kowa dai tana faɗin ka dawo ne dama. Shiru ta ganin yadda aka wargatsa ɗakin. Ƙarasa shigowa ta ke jar uban nan waye ke da kika shigo mana gida har ɗaki? Ganin ban kuda ta ba sai ta karasa shigowa tana kai hannu za ta taba ni. Na juyo a razana ta baya ta kwada ihu. Nan da nan mutanen falon suka karaso su ma duk tsorata suka yi kowa ya baya a guje dan ba wanda zai ce ga sanda na shigo. Da gudu ita ma ta fita tana ihu. Bin bayan su ne ina kallon su ina dariya. To su mutanen suka yi gani na nan da nan aka buga kwakwazo. Gana na suma mana tsakiyar mutane maganar kowa daidai da hirarta. Nana sai suka ji ana ganana kamar saukar aradu. Haka suka ji ta kai kowa ya fito kamin a su zo. Umma ta zo ta kama hannuna. Ku yi hakuri dan Allah wani abu ta ta ce ba ta da lafiya ne. Tana cikin magana yan gidan suka yi da'ira a wurin duk kaina suka yi amma
yi maza na ɓuya a bayan umma, jikina na rawa, su idan su mama ido na suka fashe da kuka, suna wa Allah godiya. Makin abu guda da na basu shine na ki zuwa wurin su sai wurin wata da basu santa ba ma. Ƙara duban su umma tai, ku yi hakuri dan Allah. Gwagwace ta matso tana cewa baiwar Allah ba ku yi komai ba, ita wannan yarinyar ta bayan ki yar mu ce, wannan gidan kaf nata ne, haka mutanen cikin gidan danginta ne. Mamaki da murna ne kama umma, ta fara faɗin Allah na gode maka, dama yar nan gidan ce, ai ɗana ne yaron nan mai gidan nan Habibu shine wai ya kawo ni suna nan ya bar mu ne ya yo magana da mamar ogan nasa shine ta yo nan.